To haka yake masu bibiyan mu a wannan kafa ta Hausa News Today, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na ina mafita, wanda muke tattaunawa tare da lalubo mafita akan al'amuran da suka shafi al'ummarmu. A yau za mu leƙa jihar Gombe, inda za mu tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar jihar Gombe, ganin cewa fa kakar siyasar ta kaya, ana ta kikikaka. To a cikin shirin namu a yau muna tare da barista Isiyaku Ɗanlawal, wanda kuma ɗan asalin jihar Gombe ne. To barista Isiyaku, barka da wannan lokaci. Barka da warhaka malam. Barka da shigowa zauren namu na ina mafita. Muna godiya. To ya Najeriya, ya abubuwa, ya kuma harkokin siyasa yadda suke wakana? To Najeriya tana cikin yanayi da kowa ya sani, kuma jihar Gombe musamman ta shigo wani lokaci kamar yadda ka faɗa, lokaci na kaka na siyasa. Saboda haka akwai abubuwa na siyasa da yawa da suke faruwa, lissafe yau a haɗa ƙawance nan, yau a raba ƙawance duk ƙoƙarin ganin cewa an kai ga gaci. To dama ita siyasa ta gaji wannan. To malam barista Ɗanlawal, ina ga abubuwan da zamu tattauna, ganin cewa zamu tattauna siyasar jihar Gombe, kuma kai ɗan asalin jihar Gombe ne, ka sa an ce waka a bakin mai ita wato tafi daɗi. To daga cikin abubuwan da zamu tattauna, zamu mai da hankali akan abin da ya shafi wato takarar gwamnan jihar Gombe, wanda kuma in ban manta ba, kai ma ina ga kaman kana da ɗan takara a cikin waɗanda suke fafutuka wajen ganin cewa sun wato cire tuta a ita jam'iyyar APC. Na san cewa akwai 'yan takarkaru kala-kala. To da farko wato kai ɗan takarar naka, ko in ce za ma ka fara gabatar mana kai wane ne ma ɗan takarar naka daga cikin waɗanda suke takarar gwamnan jihar Gombe? To alhamdulillah, akwai 'yan takarkari kamar yadda ka faɗa da yawa, wanda suka fito wannan farfajiya domin neman takara na gwamnan Gombe. Kamar yadda muka sani, mai girma gwamna wato Inuwa Yahaya ya zo ƙarshen wa'adinsa. Saboda haka kowane gari idan gwamna ya zo ƙarshen wa'adinsa, za ka samu 'yan siyasa da yawa suna neman su gaje shi, musamman yadda shi duba da yadda shi gwamna Inuwa Yahaya ya aiki a Gombe, ya saka Gombe akan turba ta ci gaba da sauransu. To kowa zai so ya zo ya ci gaba da wannan ayyuka. To alal akalli akwai mutane kamar guda 9 zuwa 10 wanda suka fito takara, ko kuma wanda suka nuna sha'awar neman wannan kujera, yawa takara. A cikinsu, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka ɗauka, akwai wanda gwamna ya fito ya sanar da shi a matsayin ɗan takara a bisa ittifaki na jam'iyya. Wannan shine Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna. Kuma duk wani ɗan Gombe wanda yake kishin Gombe, kuma ya san amfanin wanda ya hidimta ma al'umma, to wannan shine zai zama ɗan takara. Kwarai da gaske shine ɗan takara na, kamar yadda yake ɗan takara. Kwarai da gaske Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna shine ɗan takara na. To malam wato barista Isiyaku Ɗanlawal, to menene zaka ce dangane da shi Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna, domin masu kallon mu su fa san wane ne shi wannan takarar da kake goyon baya? To alhamdulillah, Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna mutum ne wanda ya yi sadaukar da rayuwarsa domin hidimta ma al'umma, domin taimakawa wanda ba su da ƙarfi, domin ƙarfafan wayanda suke da ƙaramin ƙarfi, domin kuma ɗaga matasa a koda yaushe, da kuma taɓa rayuwar al'ummomi a ko ta ina. Talakan Gombe ya samu gata a hannun Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna. Ya tashi tun tashinsa, tun yana ɗan ƙarami, a tashinsa da sauransu tun yana makaranta, an san shi da wannan hali na taimakawa jama'a, tun bai ma san menene siyasa ba, ballantana ya ce zai shige ta. Kuma ba abun mamaki ba ne, domin Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna ɗaya ne a gurin Alhaji Isiyaku Gwamna. So idan ana gadon irin wannan abu, zaka iya cewa Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna ya gada ne gurin mahaifinsa Alhaji Isiyaku Gwamna. Alhaji Isiyaku Gwamna memba ne na majalisa ta wakilai na lokacin farkon lokacin First Republic kenan, lokacin su Sardauna, jamhuriya ta farko. Yayi abin nan, memba ne na House of Assembly a wannan lokacin, daga 1956 zuwa 1963. Kuma a wannan lokaci akwai ci gaba da yawa da jama'a suka samu a karkashin shi Alhaji Isiyaku Gwamna. Sannan kuma kowa ya san Alhaji Isiyaku Gwamna mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai karfafa jama'a. Yana ɗaya daga cikin attajirai a Gombe, wanda har yanzu ba za a manta da su ba, saboda mutane da suka rike da mutane da suka taimaka. Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna ya biyo ta wannan tafarki ne. Za a iya cewa tarbiyarsa ne, ya tashi akan wannan tarbiyya ta taimakawa mutane da taimako da son jama'a. To ya tashi tun da ya makaranta, ya karatu a Ahmadu Bello University Zaria, inda ya karanta karatun accounting, yayin da ya fita ya tafi a can ƙasar
London inda ya yi masters ɗin shi a business economics, yadda ake sarrafa wato tattalin arziki ta kasuwanci da sauransu. A nan ya yi masters ɗin shi, digiri nashi na 2, sannan kuma ya digiri nashi na 3 wato PhD a bangaren sarrafa tattalin arziki na ƙasa wato economics. So ya samu wannan gogewa kwarai da gaske daga yadda ya zauna a wata ƙasa ya yi karatun shi da sauransu. Kuma tun daga lokaci ta makaranta shine suka fara kafa ƙungiya ta Gamji, wannan Gamji Memorial Club da ake su suka fara domin tunawa da Ahmadu Bello Sardaunan Gombe, Sardaunan Sokoto afuwan, wanda suka yi wannan shi ya saka shi ma aka bashi sarauta ta Sardaunan Gombe a nan shine Sardaunan Gombe na farko a tarihi. Kuma wannan abubuwa ne wanda ya ɗauki tafarki ne irin ta shi sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Barista Isyaku Ɗanlawal, ka koro bayani dangane da yanayin wato shi tasowar ɗan takarar naka wato Dr. Jamilu Isyaku gwamna. To barista, kasancewar ita wannan kujerar da shi yake nema, akwai mutane da dama da su ma sun bayyana sha'awar neman wannan kujerar. Ko za ka iya gaya mini menene ya bambanta shi da sauran 'yan takarkaru a wannan mataki? Kamar yadda na fara faɗan yadda rayuwar shi take, a cikin tarihin shi zaka ga bambancin shi da sauran 'yan takara. Dr. Jamilu Isyaku gwamna bayan ya gama karatun shi ya dawo gwamna na farko na farar hula na Gombe State, wato Alhaji Abubakar Abu Hashiru marigayi, Allah ya ci kansa da rahama, ya ɗora shi, ya ba shi wani hakki, ya ɗora shi a wani kwamiti wanda za a je, wato lokacin da a zamanin sojoji akwai wasu abubuwa, wasu karafuna da kayayyakin aiki wanda za su sama ma Gombe ruwa, saboda wannan lokacin akwai matsanancin wahala na ruwa a Gombe. Sai aka saka shi, aka bashi wannan hakkin da shi da sauran jama'a shi na wannan kwamiti din, suka tafi Lagos, suka yi wata da watanni suna kokarin a yi clearing din wayannan karafuna saboda a kawo ma Gombe wannan abun da ya saka shi gwamna ya gamsu da wannan aikin nasa, har ya ba su shugaban Water Corporation, wato ma'aikata ta ruwa. A lokacin sunanta Water Board. Idan kana aikin gwamnati kana neman in ana neman a kai ka gefe, sai a je a kai ka Water Board, saboda babu komai a gurin, babu aiki, babu komai. Amma lokacin da Dr. Jamilu Isyaku gwamna ya shigo, sai ya canja gabaki ɗaya akalar abun, ya maida ta Water Corporation. Ya zama duk wani bako da zai zo garin Gombe, gwamna da kanshi yake ɗaukan shi ya kai shi Water Corporation, saboda ya nuna mai abun alfahari domin ya buɗe ido ya ga kuma aiki da Dr. Jamilu Isyaku gwamna. A wannan lokacin sai sa ya zama yana kusa da gwamna da sauransu, kuma mutane da yawa sun ga abubuwa da yawa a wannan lokacin. Ni ƙauye na a Gadawo a Kumu, Dr. Jamilu Isyaku gwamna shi ya fara kawo project ɗin ruwa cikin ƙauye na. Tun kafin wuta ya zo, Dr. Jamilu Isyaku gwamna har ya kawo mana ruwa wannan wuri. Kuma wannan ƙauyuka da dama a cikin garin Gombe da kuma zagayen Gombe zaka samu irin wannan. To wannan abubuwan sun yi abu a wannan lokacin, kuma ya ƙarfafi matasa, ya ɗauki matasa aiki, ya saka su a cikin tafarki da za su taimaka ma na kusa da su taimaka ma iyayensu, su taimaka ma na wanda suke zagaye da su. Wannan abun shi ya ƙara sa shi ya soyu a gurin wannan, kuma duk da haka bai daina taimaka ma al'umma ba, dama saboda haka ya tashi. Bayan ya sauka, ya zo ya shigo farfajiyar siyasa wanda ita ce za mu yi magana a kanta. Ya shigo a shekara ta 2006 ya fara fitowa takara a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, wanda shugaban Muhammadu Buhari ya takarar shugaban ƙasa a wannan lokacin a shekarar 2006 aka yi takara 2007. Tun daga wannan lokacin Allah bai ya samu ba, yayi ne tare da Sanata Danjuma Goje, tsohon gwamnan Gombe, wanda kuma ya karanci shi siyasa, ya karanta ma a makaranta, amma kuma da ya zo a nan Ahmadu Bello University duk tare aka yi. To amma kuma da ya zo ya san irin wahalan da ya sha a hannun Dr. Jamilu Isyaku gwamna, saboda karbuwa da ya samu a gurin talakawa da sauransu, ya tada mai hankali matuƙa. To da Allah bai yi kuma ya samu mulkin ba a lokacin, ya yi haƙuri, ya ci gaba kuma da taimakawa mutane, ya ci gaba da riƙe mutane, har Allah ya kai mu lokacin da aka kai a 2013, inda ya zama shugaban kamfanin raba wuta, wato Kano Electric Tedco kenan. A wannan lokacin ya taka rawar gani. Ita kanta a wannan lokacin an shiga wani damuwa a cikin wannan kamfani a wannan lokacin, amma yana zuwa ya canja akalar komai. Dukkan mutanen Kano a wannan lokacin, da Kano da Katsina da Jigawa, ba abin da suke mai sai son barka, saboda inda akwai matsala ana sanar da
kamfani Dr. Jamilu Yusuf gwamna wani lokacin karfe 3 dare wani lokacin da sassafe za gan shi ya je da kanshi ya je ya duba kuma ya tabbatar ya kwantar da mutane hankali ya tabbatar da cewa an sama musu abin da ya kamata. To idan muka koma siyasar jihar kuma kai ban tsarin numfashin ka ba a lokacin da yake Ketco din nan ya dauki mutane da yawa aiki. Wannan abubuwa ne wanda suna nan a jaridu da sauransu an yi da akwai tambayar da zama kila kusan irin wannan bayanin zai iya tasowa. Misali muka koma siyasar jihar Gombe daga cikin waɗanda suke neman wannan kujeran akwai tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Fantami wanda kuma magoya bayan shi mun ga yadda suka yi ta gangami mun ga yadda kuma wato suka shirya wani taro suka wallafa wani kundi na waɗanda ya samarwa aiki a jihar Gombe da kuma ayyukan da a jihar Gombe. So ku ɓangaren shi da Jamilu Isiyaku gwamna akwai wani irin wani abin da kuka taɓa yi a baya ko kuma kuna da tunanin ku wato fitar da wani kundi domin al'umma su ga irin ayyukan da ya yi a dunkule a waje guda? Wato wani abu da zai baka mamaki da kuma ya burge ka akan Dr. Jamilu Isiyaku gwamna shine halinsa na tawali'u da rashin son bayyana kai idan ya yi taimako. Idan ka shiga garin Gombe da wuya ka shiga wani lungu da sako a Gombe ka samu wani mutum wanda ba zai zo ya gaya maka cewa Dr. Jamilu Isiyaku gwamna ya ma dan uwansa ko ya ma gidansa ko ya ma nashi ko ya ma shi kanshi wani abu wanda ya taimaka masa wanda har yanzu suna amfana da wannan abu. Amma da wuya ka ji shi ya buɗe baki ya ce ni na yi kaza ni ban yi kaza ba. Wannan abubuwa ne wanda akwai 'yan jaridu wanda sun ɗauke su akwai su jaridar Vanguard wanda ta ɗauka ina ga 12 ga watan January 2020 ta ɗauki wani report haka akwai Blueprint akwai Independent newspaper da sauransu wanda sun yi documentary wani abubuwan kawai abin da mutum zai iya duba ayyuka wanda ya yi sai dai kaga wani ya faɗa amma ba shi yanzu ba abun sabon abu ne a wurin mu 'yan Gombe mutane ne da aka san su da alkunya aka san su da kuma kankan da kai da sauransu a zo a ga mutum ya zo har ya rubuta littafi cewa wai ga abin da nama mutane saboda aka su zaɓe ni ya zama kaman kasuwanci kenan a siyasance ya zama kaman kasuwanci mu ba mu saba da haka ba wannan sabon abu ne kuma shi aiki ana ganin shi aikace ne sai sa ake ce mai aiki. Amma misali in ka ce kasuwanci ita wannan littafin ai kusan ba wai misali kokarin bayyana irin abubuwan da aka yi domin mutane su gani wanda kuma in ban manta ba an yi wani irin shi ke cewa misali akwai wanda yake tantama ana iya zuwa a bincika waɗannan abubuwan da suka wallafa to kuma ka ce kasuwanci wato Sheikh Isa Ali Fantami duk wanda yake dan Gombe ko kuma ma a Najeriya dole ya san malami ne na addini kuma akwai mutuntawa da abin da wanda za a ba wa malami na addini da sauransu to amma a lokacin da Malam Isa Ali Fantami ya shigo siyasa to yana da kyau akwai abubuwa da za a yi yanda dukkan wani dan siyasa inda adalci za a yi yanda dukkan wani dan siyasa za a kalle shi a duba abubuwan da a yi tambayoyi a gurin da ya kamata shi ma ya kamata a yi masa Malam Isa Ali Fantami ya wallafa littafi a ciki kuma har a cikin hira da aka yi da shi da yawa ya yi magana akan ya taimaka wa mutane ya nema ma wasu aiki har wasu suna samun miliyan 88 a shekara a cikin irin abubuwan da sauran wayannan abubuwa sannan kuma ya faɗa ma'aikatu da ya sama mutane ya ce wai NCC, NNPC, CBN, FRS wayannan abubuwa ne wanda ni ban ma so wani shiga nan ba amma dai zamu shiga yanzu mu tambaya anan shine Malam Isa Ali Fantami ya yi minista ne na sadarwa. Ya aka yi Malam Isa Ali Fantami ya samu yanda zai shigar da mutane NNPC, yanda zai shigar da mutane CBN, yanda zai shigar da mutane FIRS, kuma har yana ikirarin cewa wai aikin da wasu suka samu bai kai kuɗaɗen shi aikin da ya samu mutane. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce a matsayin shi na ma'aikaci na gwamnati wanda gabaki ɗaya gwamnatin tarayya ya kamata ya ma aiki abu ne tambayan anan shine wayannan mutanen da ka ɗauka su sun fi kowa cancanta ne wani criteria aka bi aka ɗauke su aiki. Amma ai ya faɗi cewa duk waɗanda ya ɗauka ɗin kusan mutane ne jajirtattu wanda kuma ya ce a je a bincika a gani. Maganar bincike shine idan ka samu abu ka rubuta shi a littafi in ka samu abu ka rubuta shi a littafi abinda nake so ka gane shine ka faɗa kai naka labari ne. Mutanen garin Gombe talakawa su ne zaka tambaya cewa idan mutum ya ce ya maka aiki mu gani an ce ma wai kare ana biki a gidanku yace mu gani a kasa ita amma ban ka tsanzarin ka ba shi ya ce har wayo ai wannan ba wani abu ne mu ma binciken yanzu da muke so shine mutum ya je yanzu ka shiga jihar Gombe ka yi wayannan tambayoyin ka tambaye talakawa mutane da yawa ba da dan bangaren karatu ba misali a ce tafsiri na Malam Isa Ali Fantami mutane da yawa ba za su san shi ba abubuwa ne wanda muna magana wayanda irin su Dr. Jamilu Isiyaku gwamna irin su Usman Bello kuma Honorable Usman Bello kuma muna magana da su Accountant General na yanzu Dr. Aminu Yaguda da sauransu wanda sun dade suna hidima da al'umma ba wai yanzu suka fara ko da suka tashi shiga siyasa to ana magana wayanda sun dade suna yin wannan hidima idan mutum yanzu ya ce maka a littafi za a yi
shi talaka yanzu mutane nawa za su karanta littafi. Misali su din sun riga shi samun dama a gwamnati, kila shi ya samu dama kusan daga ina maka maganan Dr. Jamilu Yusuf gwamna, rabon shi da ya rike wai aiki na gwamnati tun a 2003 kuma har yanzu yana rike da mutane. So wannan ba abun da bane, shi taimakon jama'a da jajircewa hali ne. Saboda haka baka bukatan ka zo ka ce ni na yi kaza wai ga littafi. Duk lokacin da aka tambaye shi ko da a hira ne aka tambaye Malam Isa Ali Fantami ne kawai mutane sai ya bude littafi ya ce maka gashi. Ai shi aiki a aikace ake gani. Ka san yadda siyasa take misali in baka fito ka bayyana abin da kai ba misali kila ka san akan ce doki ne baki ya fudu, in baka fito ka bayyana kayi kaza ba kila wanda kuke gogayya neman takara kila in shi ya bayyana kila al'umma su na'am da shi kaga kila kai ko da kayin misali in baka bayyana ba kila kana iya rasa. Amma muna kalubalantan Sheikh Isa Ali Fantami da kuma duka wayanda suke bibiyan sa da su wallafa mana wani abu, kada a saka shi a littafi a boye, a wallafa mana shi, a fito mana da sunayen mutane da addresses ɗinsu inda suke wanda local government suke da kuma ayyukan da aka yi. Kuma in ka ji ana maganar project da aka faɗa a littafi, in ka duba za ka ga cewa yawanci wani guri ne za a je a ɗan yi ɗan computer room a ɗan saka ɗan kwamfutoci haka a ɗan yi waye amma ana kiransu da project. So mutane idan suka yi tunani sai su ɗauka wani babban aiki ne aka yi. Ana maganar wayanda suka taɓa rayuwar al'umma, wanda suka karfafi al'umma, baya cikin list ɗin mutanen da za ka yi magana. Cibiyar horar da matasa ilimin kwamfuta kana ganin ba zai kawo ci yana da kyau, zai kawo amma da ana buƙatar shi. Na'am, haka ne. Zai kawo ci gaba, ban ce ba abu bane wanda zai kawo ci gaba, amma ana buƙatar a ga kuma bayan wannan me zaka iya wa mutane, sannan kafin ka samu kujera da sauransu me kai. Malam Isa Ali Fantami mutum ne wanda da ya samu kujera, saboda idan ka san labarin yadda aka ya samu shi wannan Dr. Jamilu Yusuf gwamnan da yake yaƙa a yanzu. Dr. Jamilu Yusuf gwamna da Senator Joshua Lijani su ne sunayen da gwamna ya tura a 2019 ya tura ma shugaban kasa cewa su ne ministoci da aka tura daga Gombe State. Amma shugaban kasa da kanshi ya soke da biro ya rubuta sunan Isa Ali Fantami. Dr. Jamilu Yusuf gwamnan nan shi bai fito ya yi hayaniya ba, bai fito ya ce kuma bai ci gaba da lamarin shi, ya ci gaba da siyasar shi, yana da jama'a da sauran. A wannan fage shi Fantami kaga ai da laifi tun da shi. Babu laifi, ina kai ka wani guri ne. Abin da nake magana shine to tun da yi wannan sai shi Malam Isa Ali Fantami ya samu tunanin cewa shi ba ruwan shi, yan Gombe ba su mai komai ba, gwamnatin Gombe ba ta mai komai ba, duk wanda ma ya zo daga gurin Gombe yana neman abin da sai ya nuna mai kamar shi ba damuwar shi bane, sai ya kulle access daga shi. Wannan kuma malamai yan uwansa ma suke wannan magana. In ma misali akwai wanda za su fi kusanci da kai su ne malamai yan uwansa. Halin yadda kasan mu take halin yanzu daga lokacin da aka ce an baka makami yan uwa kowa zai zo ne kawai shi. Dama hidima al'umma ka je, ai amana ne kujera. So da yawa ka ga misali mafi yawancin aka ce an baka wata dama akwai sanayya. Mutum ya zo ba zai bi maybe hanyar da ta kamata. Idan dai siyasa za ka yi ba za ka guji al'umma ba. Shine magana. Idan mutum siyasa mutane suka zo ka san muna da wani abu idan ka ce a gyara ko kuma abu ka'ida ka sani to a wannan lokacin fa za ka yi komai. Ka san muna da wannan. Idan mutum yana buƙatar a yi ka'ida ko a yi sauran abu sai ya yi shi a ta ko ta ina. Ka'idan me aka bi aka ba wa mutanen nan wannan aikin. Yanzu aikin da aka ce ana ba wa mutane miliyan 88 a shekara, menene a ina ne aka samu wannan, wani agency ne, sannan wani ka'ida aka bi. Idan muka zo muka ce za mu yi buɗe-buɗe a cikin wannan abun za a samu sai ka ga abun akwai magana, saboda abubuwan da suka tsaye da dama Najeriya shine mutum ya kwashe aiki ba wa ƴan uwan shi ko wanda suke kusa da shi ko ya wasu abubuwa. Kusan mutanen Gombe ba buwa. Mutanen Gombe amma shi minista ne ba na Gombe ba, minista ne na Najeriya gaba ɗaya. Kuma yayi wani magana misali a wannan wani hira da aka yi shi ya ce akwai policies da ayyuka da ya kusan sun kai kimanin 4,000 a faɗin Najeriya ba iya jihar Gombe ba. Ko bacin na yayi wani magana inda yake cewa misali mutumin da wato ya rike wani bangare, wannan bangaren da ya rike na sadarwa da tattalin arziki bangaren fasahar zamani kenan, ya ce ba iya jihar Gombe ba ne, a kowane sassa ko a kowace jiha ta Najeriya wato wannan fannin karkashin shi yake. To mutumin da ya rike wannan ba ganin cewa misali rike jiha ba ta zama shi wani ai akwai bambanci da political appointment, kamar kana aiki a kasan wani misali in ya samu abin da zai tura ma shugaban kasa da sauransu, da kuma rike jiha abu ne daban. Kana bukatan ka zama kana da gogewa a siyasa. Kai tambayar me yasa Jamilu Yusuf gwamna ya zama daban a cikin duka wanda suka nuna sha'awar su na neman kujerar nan, babu wanda ya kai shi gogewa a siyasa. Mutum ne wanda ya yi shekara 20 yana cikin wannan fage na siyasa, bai bar jama'a ba, ya ci gaba da sauransu. So wannan wannan gogewar nashi da kake magana, an ga yanda gwamna ya daga hannun shi, wanda ko ba ganin cewa misali wasu za su yi tunanin cewa gwamna ya daga hannunsa ne, akwai fargabar in aka yi zaɓe ba zai ci bane yasa gwamna ya daga hannun shi. Gwamna ya daga hannunsa ne a matsayin ittifaki na jam'iyya.
a kafin lokacin da aka yi zama ya ce ai ba da shi da kanshi kuma kaga in ba da an akwai waɗanda ba da ya wuce kaga ba shi shi da kanshi Sheikh Isa Ali Fantami ya faɗa cewa akwai zama da aka yi na farko har ya faɗa date da sauransu yace an yi kuma an yarjejeniya tsakanin gwamna da dukkan masu neman takara na kujeru daban daban ya ce ba ai ba karkare wannan zaman ba yawwa da aka yi aka tabbatar da cewa ga abin da za a yi yarjejeniya cewa za mu zauna mu yi maslaha mu yi consensus kamar yadda doka ta tabbatar a fitar da mutum ɗaya a kowane bangare a bisa ittifaki na jam'iyya za a kuma nemi wanda suke da ruwa da tsaki a jam'iyya manya na jam'iyya wato dattijai da kuma sauran masu ruwa da tsaki da talakawa a samu abu a wannan lokacin an samu wannan gwamna ya faɗa ya je ya samu duka masu ruwa da tsaki da dattijai da sauransu wanda suke na da aka zo za a yi meeting wani da gaske fa lokacin da gwamna ya faɗa idan ka bibiya abin zaka ga gwamna ya faɗa cewa wannan shine ittifaki namu mun yi kamar ijtihadi amma duka yan takara guda 10 ne akalla an samu yan takara kamar guda 8 wanda sun je wannan gurin haka shi sana so Sa'idu Alƙali da kuma shi Isa Ali Fantami da basu je ba misali in su suka ce ba su yi da wannan sulhun ba shine za a je a yi direct primary of course gwamna ya faɗa haka in gwamna shi ya yi maraba da wannan ya ce lallai idan an yi abu dama muna so a samu maslaha ne idan maslaha bata samu ba kamar yadda doka ta tanadar sai a zo a yi zaɓe to wannan abu shine aka yi gwamna ya sanar da abubuwa da mutane sannan wannan abun da ake gwamna ya yi kokari ya yi adalci kuma dole a jinjina mai a cikin wayanda suke neman takarar nan akwai aminin gwamna wanda tare suka tashi sun fi shekara 50 suna tare abokin sana'arsa ne abokin komai architect Musa Yakubu bai nuna sa ba akwai yaran gwamna guda biyu a cikin yan siyasa nan akwai shi accountant general wato Dr. Aminu Yuguda ya fito shine accountant general na abun nan inda gwamna zai kalla in bai kalla abokin shi ba zai kalla yaron shi akwai commissioner of finance na gwamna Muhammad Gambo Magaji duka sun fito amma ya fito da kuma Dr. Jamilu Sa gwamna ba wai aboki bane a gurin shi misali in dai kana kallon wannan kusanci ya duba ne ya ga adalci daga gurin da manya suka faɗa daga gurin da dattijai suka faɗa suka ga cewa idan dai yanda yanzu halin da ake ciki yanda APC kuma take a yanzu idan dai ba Dr. Jamilu Sa gwamna aka tsayar ba kuma mun yi aikin banza ne za a je takara ne kafin magari ya waye an kado sai sa aka kalla wannan abun kana buƙatan gogewa a siyasa na farko na biyu kana buƙatan jajircewa da hidima da al'umma sannan uku kana buƙatan wanda zaka tsayar ya ci zabe ba wannan ba abun nan bane malam Isa Ali Fantami professor ya ce yana da yakinin cewa idan fa za a yi abin da ke faruwa shine shi wannan direct primaries din da kake magana yan party ne za su yi yan jam'iyya su za su yi zabe a lokacin da malam Isa Ali Fantami ya je watannin baya da ya je zai sabunta zai nemi katin sa na zama dan jam'iyya a gudun muna nan akwai organizing secretary Bakas wanda ya fito yace mu ko ba mu san ka ba mu maganar gaskiya ma haushin ka muke saboda da mun yi tunanin kai dan ADC ne babu abun da ya taba hada kai da jam'iyya to ba ka ina za a yi wannan dan jam'iyya irin wannan maganar da ya kila ya nemi wani abu a wurin farfesa bai samu ba magana bane ai a lokacin da ya faɗa shi kansa bai faɗa ba cewa yana Abuja yayi kaza a'a shi ya dade a siyasa kuma wannan mutum ne wanda yazo ya ce maka shi da ba ruwan shi da siyasa yanzu ya ce maka siyasa shi tun 2000 yake ya ce shi siyasa ya dan farin hula akwai maganganu irin wannan wanda ba ma so mu shiga contradictions na magana in ya zo daga baya to ai tana ba laifi bane ra'ayi ta ba laifi bane cewa ko kana yin abu kaza gobe da gaske sai ka faɗa lokacin da ka fara siyasa ba wai ka koma baya ka ce ai kai tun 2000 ku ne kuka je ku ce ma Buhari akwai maganganu da yawa na Malam Isa Ali Fantami wanda da dukkan girmamawa idan ka duba zaka ga cewa shi da kanshi yake zuwa ya warware zai faɗa magana misali yanzu zai ce maka mahaifinsa ai babban attajiri ne shine dila na Yamaha a Gombe da sauransu wanda duka mun san wani ne mahaifinsa shi ma ya sani da bakinsa ma a cikin gurin tafsirin shi ya zo ya faɗa cewa kuma shi ba dan kowa bane baban shi talaka ne da sauransu zaka ga akwai maganganu da yawa wanda yake abun nan malamai yan uwansa suna fitowa su yi maganganu akwai bana so mu shiga irin wannan but a siyasance kamar a ce misali yaro ne da aka haifa yau gobe ya ce a bashi mota ya ja ko kuma mutum ya musulunta yau a ce da magariba a ce mai shi zai ja ya ja isha abu ne wanda ana bukatar siyasa abu ne wanda ake fi shi a hankali misali ku ba ku yadda cewa ya fara siyasa kamar yadda ce ya ba mu yadda ba saboda jam'iyyarsa ta faɗa ai ba mu gani zamu faɗa jam'iyya shugabancin jam'iyya ta ce bata san shi ba bai taba zuwa mata fati ba bai taba zuwa ba sai da yanzu bukatar shi ta tashi sun faɗa wannan abin sun faɗa cewa akwai abubuwa da yawa da aka yi su ba su ma san shi su sun ganshi tare da Peter Obi da Atiku da sauran mutane wanda suke yin ADC su suna shi ne ya shiga jam'iyyar ADC kuma shi sai ya duba cewa misali ita dai jam'iyyar APC da zai takarar fidda gwanin ita dai jam'iyyar da APC da yace zai takarar fidda gwanin gashi nan sun fito sun faɗa cewa su ba su san da shi ba to ya kake tunanin wayanda su kuma yan jam'iyya ne za su zo Dr. Jamilu Yusuf gwamnatin da kake magana a 2023 shi ya rike hannun gwamna duk inda lungu da sako yake sai da ya je aka ba gwamna kafin shine ma ciyaman na kwamiti din campaign na zabe Dr. Jamilu Yusuf gwamnatin da kake magana
2019 Senator Sa'idu Alkali ɗayan wanda zai takara din, wanda idan ma misali akwai wanda ya kamata ya dinga hayaniya a cikin wannan magana Sa'idu Alkali ne, saboda ya fi Isa Ali Fantami gogewa a siyasa, ya fi shi daɗewa, tsohon kwamishina, tsohon sanata, minista da sauransu. Kusan menene ne? A'a, mu ba da mu yadda ba. A sauran garuruwa an yi consensus ko mutane ba su yadda ba. Doka ta ba da dama, duka doka muke bi. Gwamna ya faɗa idan kana abun nan ka zo sai a raba gardama a cikin zaben fidda gwani. Damuwar jama'a shine me yasa zaka zo kai ta zagayawa a kafafen yatsa labarai kai kamar kai kaɗai aka ma rashin adalci. Ka ce baka yadda ba, an ce to shikenan abun nan da kace baka yadda ba a je a yi zaɓe, za a je a yi, to me ya rage? Sai kaga kamar cewa akwai neman dai a shiga kawai a dai maganganu saboda a tasin bace. Ya ce shi misali kamar shi bai da matsala da kowa, shi tsarin ne yake da idan baka da matsala da kowa to ka bari a je a yi zaɓe, me zaka zo kana zagaye kana kawo maganganu wanda ba shi ba. So wannan abubuwa ne kaɗan. Sa'idu Alkali din nan 2019 Dr. Jamilu Isiya gwamna shi ya je mai collation center, shi ya je karɓo mai result sai da ya tabbatar ya je ya bi kadun ƙuri'unsa, ya tabbatar ya ci sanata na Gombe North. Suka kada gwamna mai barin gado a wannan lokacin shine Ibrahim Hassan Dankom. So wannan mutum ne wanda ya ma kowa hidima a cikinsu, kuma ya yi haƙuri da kowa a cikinsu. A lokacin da aka ba wa shi Sa'idu Alkali a 2023 da aka ba shi minista, sunan da Jamilu Isiya gwamnan dai shi aka canja aka saka, ya yi haƙuri da su, ya zauna da su. To abu ne na siyasa wanda kana buƙatar kai haƙuri da jama'a. Barista ɗan Lawal ban katsan zarin ka ba, lokaci kusan da shi ka koro bayani amma lokaci ba zai bin mu ba. To ina ga yanzu a gurguje wani tabbaci zaka bai wa magoya bayan shi da Jamilu Isiya gwamna da kuma al'ummar jihar Gombe, wato ganin cewa zaben fidda gwani da za a yi, wani tabbaci zaka ba su na ganin cewa shi Dr. Jamilu Isyaku gwamna zai lashe wannan zaben? Tabbaci na da zan ma ce ma murna zan musu, saboda yanzu kawai muna jiran a yi announcing zabe ne, saboda idan dai talaka ne zai zabe a garin Gombe, in dai talaka ne zai zabe, sai samu muka so a yi kato bayan kato, saboda jama'a ne talakawa za su yi zabe. Idan dai talaka ne zai zabe to ko so 100 za a yi zabe, Dr. Jamilu Isyaku gwamna zai ci zabe. Saboda haka muna musu murna, kuma muna so mu ce a yi murna a cikin kwanciyar hankali. Wannan abu ne abu na, sannan kuma ina kira ga matasa. Ba mu yi ba, ai saboda mu mun san menene wanda suke magana a social media suna magana su a social media, amma bature yana cewa politics is local. Grassroots kana buƙatar talakawan nan, sannan kuma farfesa ya faɗi haka, ya ce kuma shi inda ma yake da tabbacin zai lashe zaben yana da grassroots. Tabbacin shi na zai lashe zaɓe shine an yi zaɓe a social media guda 13 kuma ya ce a social media ba zaɓe, yawanci wanda suke zaɓen bayan gwamnati ɗan social media musamman ci magoya bayan shi ne. To mutumin da yake kuma suna kokarin mutumin da yake maganar grassroots yana nan kwanaki to primaries yana zaune a Abuja, bai ma dawo Gombe ba. Yana zaune, duk abin da zaka ji maka yana Gombe, yana hanyar Abuja ne, bai zo da Gombe ba, bai ma zauna a cikin talakawa, bai san su ba. Dr. Jamilu Isiya gwamna tun kafin a yi consensus din nan wata da watanni yana zaune a Gombe, sannan bayan a yi consensus banda mai da form babu abin da yana zaune a Gombe da talakawa. Mutum zai duba social media da duka abubuwan da ake kullum yau ya karɓi kungiyar makanikai, kungiyar yan acaba, kungiyar yan keke napep da sauransu, kullum yana menene grassroots. Wayannan su ne grassroots ba. A nuna mana inda Dr. Isa Ali Fantami ya zo ya zauna da irin wayannan mutanen talakawa yanzu. Ai grassroots ba magana ake ba a media ake magana ba, zabe local ne, kuma grassroots din nan su wayannan talakawa su ne za su yi zabe, kuma in dai zabe za a yi na talaka to Dr. Jamilu Isiya gwamna ya ci zabe a gaba. To ina ganin barista duka lokacin na ya riga ya kai karshe, a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu ne ina mafita, inda yau muka tattauna akan abin da ya shafi siyasar jihar Gombe musamman ma a ita jam'iyyar APC. Masu bibi ma wannan kafa ta Hausa News Today, yadda tattaunawa mu ta kaya kenan tare da barista Isyaku ɗan Lawal. Ku tara wani lokacin domin sake ganin mu a cikin wani sabon shirin na ina mafita.